da kuka yi yunkurin zawa taron manema labaru da kiran da sunan mu hudu aboka da muka ɗoki wanga magana na ɗan takara Muhammad Usman muka kai shi kotun zartar da zaɓe ta tsarin mulkin ƙasa tunda ita ce ta tantance bayan hukumar zaɓe ta ƙara zaɓenta ta ɗauko wannan kundin na tsarin mulkin ƙasa kuma sannan ta ɗauko wannan kundin na tsarin zaɓe sannan kuma ta ɗauko wannan dokar wadda ta kimci aikin da ya kamata ta yi ita wannan kotun zartar da zaɓe domin ta gani wanga zaɓen da an ka yi ya dandance yadda doka ta ce a yi doka ta ce a yi shi cikin transparency da sincerity kenan cikin adalci da gaskiya. Metar a takaice kun gudanar da bincike akan duka waɗannan takarun sakamakon zaɓen don kuna sana a hannunku inda kuka ce da ƙarshe ɗan takarar da kuke ba kariya shine lashe ko za ku mun ƙarin bayani menene hujjojin ku me kuka sani menene sakamakon naku da kuka yi bincike bada sakamakon bincike da ya bada ai Alhaji Muhammad Usman ya gari ya ce ya ci zaɓe da kashi 50.30 a cikin 100 dangance da lissafin da ya taso aka bashi na zaben da aka yi daga ciki yanzu shi ga maganar da ya gai lokacin nan wa'annan takardun da suke ba da sakamako ba a bincike su ba yanzu mu lauyoyinmu da muka bincike su sai muka gama ashe abin ya wuce haka nan kashi 54.7 shike domin shi cikin maganar da ya yi ga wannan lokacin babu raskwana na bureau de vote wa'anda ba su dace ba tun lokacin da an ka yi su an keɓe wakilan shi daga ciki kuma cikin aikin ma na zaɓe akwai kurakurai da yawa wanda bureau nan haɗuwa za su yi lokacin nan ba a gansu ba sai yanzu da aka tibi takardu aka gansu sai kuka ga ya kai kuma sannan akwai wa'ansu ƙur'o'i musamman na ɗan takara Bazum wanda za su rogajewa domin cunkoso an kai musu na jabu ne can inda dajin makiyaya suke aka samo su cunkoso da yawa mutane suna cikin tsananin gaugawa su rubuta suna cikin zari su yi tushe kuma ga bindiga ana rike da su suna cikin tsoro sai suka yi ta rubuto a barkace ƙur'o'i wanda ya kamata a rarraba tsakanin ɗan takara biyu sai suka runtuɓa su cikin layin takarda wadda mutanen da za su zaɓe amma su ba cikin kundin zaɓen wannan bureau de vote suke ba kamar baƙi masu zauwa su yi zaɓe rana kama hukumar zaɓe ta aika wakilai wanda za su leƙa ido to kenan inda suke leƙa ido nan za su zaɓe to su an yi musu sahu wanda ya kamata su yi zaɓe kuma sahun nan bai wuce mutum 22 ba sai suka sa duka zaɓen da an kai na Bazum cikin wannan sai ya rogashe wannan ba a sa wannan lissahin ba mu yanzu da muka yi ƙididdiga bureau de vote zuwa bureau de vote sai muka gano da wannan sai muka gano da kuma sharuɗan da ya kamata a cika a yi zaɓe bisa ga layin da za ka zaɓe ba na bureau de vote kin naka ba na kayi bulaguro kana wani wuri wanga zaɓe wanda an ka yi ya kimtsi ƙur'a 89,000 da sifili da 98 sai kurkonsulan ta gwada mana in sun cike sharuɗa kuma menene sai ka ba da dalili a rubuce na menene nesa ba za ka zaɓe ba akwatin zaɓen da aka yi rajista kinka sannan kuma sai shi shugaban hukumar zaɓe na wannan karkara ya ga wannan takarda sai ya baka izini to wannan hujjojin mun san da babu su wa'annan ƙuri'o'in kuma duk Bazum ya same su rogajewa za su yi in dai za a yi unwani
da sharuɗan zaɓe wanda kundin tsarin mulki da ya kamata wanda kotun zartar da zaɓe da tsarin zaɓe ya kamata ya yi unhwani da su in zai unhwani da dokoki to wanga kur'o'in rogashewa za su yi kur'a wanda za su rogashewa dangance da biro de vote wanda aka warce aka je aka cika ba su yi aiki ba kur'a 485,171 sannan ku aza abinda zai kara magana wadda shugaban kasa Mr. Kajara ba 4,000 bane 400 kake son ce 485,171 dangance da biruruka waɗanda ba su yi aiki ba wani wuri an ka zo an ka cika su aka kai takardu su ne za su rage daga cikin kur'o'in bazum tun da shi ne ya same su can a dajin kiwo inda da wuya ka tara mutum biyar in ba bakin rijiya ba ko mashayar ruwa da wuya sannan kuma in muka ƙara bisa ga magana ta Alhaji Muhammad Usman ƙur'o'i wanda ba su cika sharuɗa a yi unhwani da su ba na sahun da an yi zaɓe zauren zaɓen da ba nan ne an kai maka raskuna ba su ma 84,000 sannan kuma ga ƙur'o'i wanda sun kazan na cunkoso ne sun wuce mizani na 22 su kuma 26,151 dangance da pv tunda ba mu ma ƙara fuyen pv ba mu ƙara bincika su ba akwai saura yanzu sai mu samu kur'a 565,171 wanda za su ƙaruwa cikin ƙur'o'in Muhammad Usman za su rogashewa cikin ƙur'o'i wancan na bazum sai su tallabo Muhammad Usman zai zo kenan da kashi 54.7 bayan wa'anga mun yi lissahi kuma na birurruka wa'anda ba a cika ka'idodin da ya kamata a cika ba a yi biro na vote tunda an keɓe mutanen shi ina zuwa kuma sannan ko an cika ka'idoyin biro bai yi aiki kamar yadda dokoki sun kace ya aiki ba akwai kurakurai su mana ko kuma wajen rubuta abinda sakamako yasa sun yi saɓani sun yi digil ya yi yawa cikin ƙur'o'in da bazum ya samu a can karkarar kiwo ta azawa digil gare su kuma roshewa ya kamata su yi inda kotun zartar da zaɓe zai yi unhwani da dokoki roshewa za su yi don haka muka ce wa'anga takardu na akwatin nan zaɓe masu rikici za mu yi musamman kanti na yanar gizo inda za mu zo mu aje su duk ɗan ƙasar da yake so ya diba ya gani kowa zai diba ya gani abinda Muhammad Usman ya ce gaskiya ne ko ƙaƙane yake tunda abun jama'a ne wanga abun ya wuce gaban Muhammad Usman tunda Muhammad Usman shi ma kur'a guda gare shi kamar kowa bai da biyu ko uku shi wakili ne na jama'a kawai kenan lokacin nan ne mu aboka muka ce wagga hanya ce 'yan ƙasa kowa ya san wai PV wanga da aka garrama da shi wagga tasara wagga tiliya wagga tamaya wagga tajayi wagga tebara wai mutane su san wai abun ga da aka gayi Muhammad Usman yake gayi gaskiya ne ko menene lokacin nan ai yan mutane lokacin nan ne ma komi za su yi shi da sanayya ba cikin shahilci ba to wai amma metar kuna ganin kotu za ta saurari duka waɗannan ƙorafe-ƙorafe kamar za su gamsar da ita waɗannan hujjoji da kake bayyana ai in ka sani ni na sani amma Muhammad Usman na ce muku so na bakwai na da yake zuwa takara yanzu amma bai taɓa cewa shi bai yarda da zaɓe ba kamar irin wanda ya ce bai yarda da shi ba ga wannan karan kuma ba bisa ga wani abu ba bisa ga ƙididdigan lissahi kuma lissahi bai ya ci lissahi yana ci a zo a lissawa wani pv ne ya yi daidai wani bai yi daidai ba ai don haka muka ce za mu wallafa su to don haka wagga magana mu za mu yi abin da za mu yi za mu kai har ƙarshen ƙul
inda dokoki suka ce sai mu watsa ma 'yan ƙasa magana da pv da komi kotu in ta ga dama ta yi abin da ta ga dama 'yan ƙasa su ne doka ta ce au préambule de la constitution ke ici au préambule de la constitution tun ma abin da ake ce ma a yi shinhiɗa fara karatu ko shinhiɗar buɗa kundin tsarin ƙasa Niger cewa ya yi justice Niger est rendu au nom du peuple. Justice ana yin ta don saboda 'yan ƙasa kuma don inwani 'yan ƙasa. Justice in ya zamanto ko dokoki ne za a wakanar dawa in ba su da unwani da 'yan ƙasa ai bai kamata ba a yi wannan shari'a. Haka ne wai kundi ma'anar abin da yake gai. Meta kuna ga akwai yiwuwar wannan abu ya kai ga sai an sake zaben nan? Hanyar lahiya ba ta da nisa. Aka yi zaɓe duka cikin ɓangaren ƙasar Nijar balle a ce a sake zaɓe jihar Tawa ko kuma gunduma 4 a cikin Maradi ko kuma 4 a cikin Damagara ko kuma 6 a cikin Difa a raba garrama. Ai hanyar neman raba garrama hanyar neman lahiya ba ta da nisa. Dama ita gaskiya ba a gane ta sai an gama da ƙarya. Zan ba ku wani labari. Ai Bature ya ce a quelque chose malheur est bon. Wanga abun ya sama mun gane hiya da abun da ake nuhi daga cikin wannan abu. Wai kun san abun da ake ciki? Sakamakon kundin abun ga sakamakon raskwana na masu zaɓe Niger ya ƙara da miliyan guda da 250. Ta ina ne wa'annan ƙarin ya kamata su hito? Matasa wanda suke da shekara 15 a shekarar 2006 da muka yi zaɓe na ƙarshe, yau shekarar 2020 ko da 21 za su yi shekara 18 su yi zaɓe. In kuka zo kuka yi intelligence statistic wannan ba ku samu shi, to ina sun ka fito. Kuma in kuna son ku yi adalci ku ce sai kun ƙara bincike, sai ku zo ku diba ina na suke waɗanda shekarunsu ya kai a shekarar 2006 ba su zo ba suka sa kansu cikin masu zaɓe, sai yanzu shekarar 2020 suka zo. Kuma in kuka zo kuka diba sauran waɗanda ba su sa kansu ba shekarar 2016 ba su kai haka nan ba, to zan gaya muku wa'annan mutanen na ƙarya ne. Duk wa'anga mutanen da anka ce sun yi zaɓe cikin zone pastoral wallahi na ƙarya ne, wallahi tallahi. Kun taɓa jin wani mutum guda wanda ya taso na wa'anga bureau de vote da aka ce yana warce ya zo ya ce a mu ba mu yi zaɓe ba? Wane ne? Akwai mai gaya mini nan cikin ku? Mutanen nan inda akwai su da ba su yi to sun kai magana ba. To wa'anga mutane su ne nasaru ka ce ma fictive ne, kuma kaka an kai aka gyara aka sa su, sai aka nemi garuruwa masu kamla te kom tarayya. C'est la signature du vol de suffrage, c'est la signature du criminel. Shine Tawa, shine Cintabarada, shine Tasara, shine Tiliya, shine Tamaya, shine Tambay, shine Tebaran, shine Talamses, shine Tasker, shine me ake ce mata Tarka. Duk inda te take nan na suka zo suka sa wa mutane na jibu na banza. To in an ce wa'annan mutanen sun yi zaɓe a kawo list de marjiman mu gani ina ne sun kai emarje sun yi zaɓe, babu su. Ana cewa mutanen zon noman, mutanen adarawa a sha mu adara lahiya, a sha mu bugaje lahiya, ba su suka yi sata ba. Sata inda aka yi ta zan gwada muku a mai domin takarduna. Les que j'appelle les chiffres mystérieux de sunna. Dan Allah da annabi ku diba ku gani. Nan ga aka ce wanda ya kamata su yi zaɓe Niger, waɗanda sun kai wanga zaɓen da muka zo, waɗanda suka yi zaɓe ba takardar ga hannuna, amma ina so in gwada muku wanga shi firkin. Ba kun gan shi ba 556 ko 466, ku kamin wannan takardun. Shi firga sunan iri ɗaya ƙarshe guda 6 kenan. Deja abinda za a rarrabawa an san shi a cikin kai, shifin ron ne aka ɗauka, shifin ron aka ɗauka. Shi yasa in aka hidda mutanen da ya kamata su yi zaɓe, mutanen da sun kai zaɓe daga cikin kundi, ba wa'anga ba, daga cikin kundi, in kuka hidda mutanen da sun kai zaɓe daga cikin kundi, za ku ganin dashe na aka yi, cire dashe na aka yi. Kuna ji ko? Ku diba nombre d'électeurs inscrits 446
7 446 556. Nombre d'inscrits ayant voté. Les mêmes chiffres là sai sun ka komo nan kuma. Kenan wanda an ka ce sun yi zaben nan, imaginan su ne an kai wrong. Hasashen su tsara su ne. Kun gane da abin da nake nuyi? Sinon zaɓe da lissahi na ƙarshe bai kamata ba a ce a partir da mutanen da ya kamata su yi zaɓe har a yi abu biyu sun zo daidai da daida. Duk yadda an kai sai an samu wani ɗan bambanci. Wannan wani abu ne wanda za mu biya, za mu ƙara bincike shi mu gane abin da yake ciki. Don saboda seni wagga opposition ba ta cikin ta tun lokacin da an ka azata da an kai komi code electoral shi wanga dan takara shi yayi abun shi ba tare da kuma ka fara batun 2016 évaluation du processus électoral au Niger, réunion bis réunion an kai code electoral kullun suna sake shi kullun a yanzu abin da ake ciki. Muhammad Usman dangance da sakamakon da shi ya bada na kashi 50.30 da ya samu, mun samu wa'anga takardun na akwatin zaɓe mun yi bincikensu, mun samo inda za a tushe wa'anga cunkoso da an ka yi da ni kwatanta muku, sai ya ɗago ya zo da lissahin da zai kasa zaɓe da kashi zai lashe da kashi 54.70. in Allah ya yarda da zatin shi, in dai za a unwani da dokokin ƙasa Cour constitutionnelle ta yi control na regularité da na sincérité da na transparence kamar yadda doka ta ce, kuma dangance da rantsuwa da suka yi bisa ga Kur'ani mai tsarki, to in an kai duk kotun duniyar da an ka zo wanga lissahin haka zai bada, don saboda lissahi bayyaci kuma tare da mushen lissahi suke. Muhammad Usman injiniya ne na statistic, lissahi bayyaci don haka muna son kotu ta bi ƙididdiga pv kamar yadda muka yi. Ba za ta ce ta aika ma president regional ba wanga na tawa da yake militankin su ne, mun san shi ya ɗauki ma wata takarda har ya rubuta, ban samu bane hiddota da sahe aka kame ni ita na aiki an gaya mini abin da take ciki, wai shi zai rapor ya bada. Shi da yake buron shi yana da ma labarin president na seni na karkashin shi, balle bureau de vote nawa a cikin tawa yake da labarin su, shi zai bada labarin bureau de vote kin da an kai wanga abubuwan bureau de vote inda ba su yi aiki ba, abinda suke bureau de vote 1515 ya zai bada labarin su. Don haka tambaya ta kamin shari'a wadda muka yi ma kotu da sunan Muhammad Usman, mun ce koti dangance da ƙuduri na 44 da wanda suka biyo mishi baya na dokar da ta kimtsa kotun zartar da zaɓe, to Cour constitutionnelle mun tambaye ki Muhammad Usman yana so ki sa conseiller la rapporteur yayi bincike, yayi auditionnin duka membre du bureau de vote wa'anga na jihar Tawa da na circonscription 4 na Maradi da na Zandar, kakane an kai su da sun ka ɗauki akwatin zaɓe suka tahi, in wani ya tare su ga hanya ya amshe, ai su ne suke iya ba da labari. President Kinsani da yake can cikin biron shi yana da labari cikin dajin Azawa ga an warce akwatin zaɓe, ya zai iya ba da wannan labari. To kotu mun yi mata wannan tambaya, ta ga aiki ne tana son ta yi muna ruwa kaman abu aina a ci duhu sama a'a a je ƙasa, hannun amsa hannun maidowa. Waɗanda aka ba irin su tai da ita ba su ne ya kamata a tambaya labarin ta ba? To su ne muka ba da sunansu kuma muka ba da lambar su na telefon, kuma doka ta ba kotun zartar da zaɓe dama ta tura alkalan da suka cantawa da Zandar da Difa da na Maraɗi. Ku yi mini tambaya wajen wa'annan mutanen, shin da an ka ba su birruka su ta yi zaɓe menene ya kasance? Kotu ma tana iya mai da shari'ar ta cantawa, neman lahiya ba na hanyar neman lahiya ba ta da tsawo, ko kuma da gendarmerie da polisu duka a gama su a sa su yi tambaya. Don saboda wa'annan mutanen da an kai premier tour na harko sai an ka ga kamar 'yan mambar na biro da an ka ɗoka na jihar Azawa an gama kai da su, kenan bari a ɗauki na Tawa a tai da su, na Tawa da an ka ɗauke su kenan sai an kai kwana da su cikin daji aka ɓanda su, da an yi ma haka cikin Nijar shi kenan sai ka rasa, an kai pam da bindiga sai ka rasa inda kake.
an ce rubuta takarda sai kai digil kai tattaro Allah duk abu na cuta to zai sami shi kuskure ciki sun cika sun yi cunkoso yayi kuskure dan haka lalle magana boka gaskiya ce kamar yadda suka ce bokayensu da malamansu yan cibo sun ce musu harakan nan gaba zun tai ai haka ne shi kuma ai Allah ya rantse da zatin shi sai ya karyata boka an yi shi haka tun zamanin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance in Nigeria mai kuwa est venu la nuit ta kashe shi yana kwance tare da sayyidina Ali sai tashi aka yi inspiration ya tashi ya zo gunduci ga kogo gwarf ya shiga Allah ya sa suka shiga dawaki na bai da su aka zo aka diba ba inda suke shiga a nan ne kai ɗan suke iya shiga sai aka kawo mai diba dan mace da mace ne ba kashi ko guda a cikin jikin shi aka kashi da kurkudu aka aje shi bakin kogon nuci yayi abin da yake yi iskokin shi suka ce mai manzon Allah yana nan tsaka ka sai ta mai haka wai manzon Allah yana nan sai magana ba sai aka ce a ya ce yana nan ko da aka yi haka sai aka ga kurciya da gishin ta da kwai ga